Assalamualaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan sabon bidiyo namu. Okay. Ba sare da bata lokaci ba. Na Allah muna roƙon ka cewa idan maka mana subscribe ba, ka daure ka mana subscribe. Ka taba alamun kawawa, ka zabi all. To a wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda mutum zai samu code na kowane kalan banki a Nigeria. To shi wannan bidiyo da zamu yi, da farko abin da ake bukata ya zama da wayan ka dan kai data, misali akalla ko da 100 MB ne. To sai ka je, I think za mu ajiye muku linkin din shi application din a description, ko kuma kai tsaye dali ka shige ta kamar haka, sai ka dan jira ta tabbata. Yawa ya ka zo bin sacin nan, sai ka rubuta Niger Bank Codes. To in ka rubuta shi haka ba space Niger Bank Codes ba space a tsakani, already za ka kalle shi, shi ne ma a sama za ka kalla shi Niger Bank ga icon din ga wannan din shi. To already in sai ka yi downloading na shi kawai tsakani ce ne a ya gama download, sai mu shiga ofin paste. In ka shiga ofin zai kawo haka fuskar ta haka. To kai abu na farko da zaka yi sai ka taba let's go bal dai na maraka, misali yanzu ga can Access Bank, Diamond Bank, Paste Bank, Jais Bank, Fidelity Bank, FCM Bank, ZT Bank, Heritage Bank, Keystone Bank, Sky Bank, Sterling Bank, UBA Bank, Unity, Union, Wema, Zenith and so on. To yanzu for distance a ce ni ina so in bude Zenith Bank ne, ba ka san ma ina da Access Bank, ban san yadda zan yi transfer kuɗi daga account dina zuwa Access Bank ba sai na je banki ba, in tura a wani mai Access Bank kenan ko kuma in tura a wani banki daban. Sai ka zo ka shiga kan Access Bank ɗin kamar haka, kana shiga zai kawo maka haka. Gashi nan zai ce ma Access Bank, Access Bank, Access Bank to Access Bank, wato transfer Access Bank to Access. Kamar ina da account a bankin Access Bank, kana da shi zan iya maka transfer ta nan. To ga kuma haka da wancan code ɗin kenan, shi ma wannan ga nashi *901*2 amount and number and number, that means account number. Sai ka sa to kuma shi Access Bank kenan. Amma yanzu for instance bari ku ga Paste Bank, shi Paste Bank ba su babu shi wannan what codes da za ka wuce can ka je ka samu na tura na transfer ko kuma na wani wannan recharge card ko kuma na wani abu na bill payment, wato na biyan kudin bill da waye, duk babu code din su a nan. To ba kowace banki ba ce suke da wannan, suke ba da alaƙin ana wannan din su a nan. To yanzu dai ga bankuna kala-kala, sai duk wanda kake suka buɗe. Yanzu misali ba wai fa za ka ga code din ba ne haka kawai ka ɗauke shi ka je ka rubuta. Yanzu haka misali a ce Access Bank ɗin nan ga nan ɗan gumfula wannan alamar kira, in ka taɓa shi zai nuna maka zaɓi sim ɗin da kake so, sai ka zaɓe shi kamar haka. Normally kawai zai kawo maka, idan baka da account zai ce ma create account ko kuma check balance and so on. To aƙalla dai wannan shine bidiyon da zamu iya kawo muku a wannan kan, kafin
ka tace ka sabo maka mawakan ka Allah. Idan baka mara subscribe ba, ka daure ka mara subscribe domin samun sabbin shakshiyan mu kai kai. Mun gode da zagzag Adamu technology. Kar ku manta shi wannan application din zamu aje muku linkin din shi a description na wannan video. Sai ku je ku download ko kuma ku je Play Store ku rubuta Niger Bank CODES za ku same shi. Mun gode, mun gode.